Sunana Dr. Nazifi Umar Alaramma kuma ni ne shugaban sashen koyar da geography a jami'ar Northwest University a nan Kano. To na farko dai yadda mutane suke ganin kamar ranar ce a haka to ba ranar ba ce. Usuli wannan yana da cin abubuwan da muke cewa optical phenomena of the atmosphere. Kun san nan inda muke takawa doron ƙasa da ka ɗaga daga jikin doron ƙasa ai iska ce za ka yi sama a cikin iska kamar jaka ce tunda duniya kamar kwallo take to ai akwai iska kuma da take kamar jaka ta zagaye duniyar to kwallon dunkulen duniyar da mu da muke kai muna cikin wannan jakar ta iska da ake kira a turance da atmosphere. To a cikin atmosphere wannan abun da aka ga ya faru a Jos da kewayenta na jihar Plateau da abin da aka gani din nan to a cikin jakar iska ta atmosphere abin ya faru ba wai a can kusa da inda rana take ba abin nesa kwarai da gaske da inda rana take domin tsakaninmu da rana kilomita kusan miliyan 150 ne amma wannan abin ya faru a cikin jakar atmosphere wanda jakar atmosphere gabaki ɗayanta dukanta iya inda yake da karfin tasirin da zai iya wannan abin baya wuce kilomita 100 zuwa 100 da wani abu da haka ba wani abu ne mai nisa daga cikin kwallon wato daga cikin jakar iska da duniya take kewaye da ita daga zuwa inda rana take da haka a cikin atmosphere abin ya faru ba a cikin wato ainihin a kusa da rana ba. Sannan kuma shi wannan abin ana so a fahimce shi da kyau to sai an fahimci ɗabi'a ta hadari domin ba za a taɓa samun irin wannan abu ya faru ba wanda ya kira da turanci suna kira cikagamamman sunan duk wata ɗabi'a irin wannan ana kiransa da suna solar halo. To amma solar halo din kala-kala ne akwai irin su wato ainihin abin da ake kira da suna sun dog ko parhelia irin wannan da ya faru a can kenan akwai sun fila ana kira da sun fila shi ma yana daga irin wannan ɗabi'u da suke faruwa a cikin wannan yake samar da irin wannan abu sisi wato ainihin optical phenomena na atmosphere da kuma solar halo. To kalolin solar halo shine ake da wannan sun dog na parhelia ake kuma da samfila da wasu makamantansu. To bari mu faɗi abin da yake sawa yanayin da yake haifar da irin wannan abin don a gane shi. Hadari muna da hadari kala-kala. Na farko dai akwai kala hadarin da yake can sama yake nesa da doron ƙasa wannan muke kira da suna high cloud shine duk hadarin da tsakaninsa da doron ƙasa ya kai kamar wato ainihin kilomita 6 ko sama da haka daga doron ƙasa wato mita 6,000 zuwa sama da haka muna kiransa da high cloud. Akwai high cloud hadarin da yake tsaka-tsaki bai nisa can da doron ƙasa ba kuma bai zo gab da doron ƙasa ba wana kira middle cloud kamar mita 2,000 wato kamar kilomita 4 daga doron ƙasa. To akwai kuma cloud ɗin da ake kira da suna low cloud wato cloud hadarin da yake gab da doron ƙasa kamar wato ainihin kilomita 2,000 wato mita 2,000 daga doron ƙasa. To akwai kuma kaso na ƙarshe na hadari wanda ake kira cloud with great vertical extent wato hadarin da yake a tsaye dogo zai fara kaga na mita 2,000 yana kwance a haka a cikin mita 2,000 zuwa sama da haka kaɗan da ƙasa da haka kaɗan na 4,000 yana nan sama da haka kaɗan da ƙasa da haka kaɗan na 6,000 yana can sama da haka kaɗan da ƙasa da haka kaɗan. To akwai kuma na tsaye wanda zai iya fara tun daga 2,000 ya tadda har na 6,000 wato hadari a tsaye shine cloud with great vertical extent. To akwai irin waɗannan hadarurrukan na tsaye. To shi wannan yanayin da ya faru na irin abin da aka gani a jihar Plateau da kewaye a jiya to shi yana da dangantaka ne da hadari na can ƙoli ba za a taɓa yin ba sai inda hadari amma na can sama wanda yake da irin mita kusan 6,000 ɗin nan ko sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka kaɗan wannan hadarin to shi ke saba da wannan yanayin. Hadarurruka masu tsananin tudu kala-kala ne akwai cirrus akwai cirrocumulus akwai cirrostratus. To wannan abin ya fi faruwa a cikin hadarin da ake kira da suna cirrus sannan kuma ɗan kaɗan akan same shi a cikin kala hadarin da ake kira cirrocumulus. Wanne ne cirrus? Hadarin cirrus shine hadarin da ba shi da kauri yake haza-haza kamar fizari abin nan fuka-fuki na kaza hadari mara kauri duk wanda yake gurin zai gaya maka akwai irin wannan hadarin a samaniyar garin ba za ka taba garin gare an yi wannan abin ba sai da wannan hadarin wanda yake dan mara kauri sosai a can sama to sannan sai abin ya faru ko na mai zare-zaren gaba ɗaya baje ko kuma mai ɗan dunkula kaɗan amma ba su da yawa hadarin amma ba shi da kauri sosai da zai wato ainihin tare shigowa hasken rana
sannan kuma bai zama kamar babu ba da hasken rana zai zarce ta cikinsa, wato ana ganin sa da ɗan kaurinsa da ɗan ɗugo-ɗugonsa da ɗan barbajewarsa yayi zare-zare. To su ne idan suka faru a samaniya akan samu irin wannan abin da ake kira da suna solar halo, da kuma kalarsa ta musamman na sundock, wanda za a ga rana ce ga ta a tsakiya amma sai kuma ga wata da'ira ta haske ta zagaye kamar tana kewaye da ranar, sannan kuma ga wasu ɗigo-ɗigo na haske kamar wata ranar guda biyu suna kallon wannan ranar, wato kamar karnuka ne biyu suka kallo rana su ne mata haushi amma ire-irenta, shi yasa bature yake kiran suna sundock, wato kamar suna kallonta ga rana a tsakiya, ga wata kamar ranar a nan gefen, ga wata kamar rana a kan gefen. To su waɗannan masu kamar ranar guda biyu da suke gefe-gefe ga kuma wani zagaye na haske ya kewaye su. To a cikin hadarin Cirrus da kuma kaɗan a cikin Cirrocumulus ake samu su, kamar yadda su ne a samaniyar Jos aka yi wannan abin da mutane suka gani a plateau da kewaye. To abin da yake faruwa shine shi wannan hadari na Cirrus a cikinsa ba ƙwayar ɗigo-ɗigo ruwa, an san hadari ruwa yake ɗauke da shi ko ƙanƙara. Wani sa'in in hadari zai zubo sai a ga ruwa ne yake zubowa zalla, wani sa'in in zai zubo sai a ga kankara zalla kamar da yake faruwa a kasashe masu sanyi, wani sa'in kuma dubbin sa ga ruwan ga kankara, wanda mu mukan samu irin wannan a nan yankin namu da ake kira suna hell. To shi hadarin da yake samar da wannan abin da aka gani irin sa ba ruwa ne a ciki ba, kankara ce a ciki, ice crystals da ake faɗa a turanci, wato kwayoyin kankara su ne a cikin wannan hadarin. To su kuma kwayoyin kankara kun san suna da shakali na halittar jikinsu wanda a turanci ake kira da shape. Su ice crystals din suna da shakali na zubin jikinsu, wani shakalin zubin jikinsa a dogo ne kamar ɗan yatsa na ya miƙe haka, kaga cylindrical. To sai dai amma baya zama su mulmulalle kewayen nasa, sai ya zama irin abin da bature yake kira da hexagonal, wato abu mai kauri amma an mar kwalmada guda shida. Kwalmada guda shida din nan kowace tana neman ta mai da shi kamar platin, wato an ja masa a kwance yana da a miƙe shimfiɗa ɗaya, sai a kuma samu wata shimfiɗa, sai a kuma samu wata shimfiɗa, har guda shida sun samar da da'ira. Kaga za a ga abin da'ira ce a miƙe, yana da cylindrical shape kamar ɗan yatsa na a miƙe iwa haka, to amma kuma yana da wato ɗan miƙewa a nan a kwance, nan ma a kwance, nan ma a kwance, yana da wato ainihin kwana tankwara angle guda shida. To wannan shi ake kira da suna hexagonal, amma wanda yake a miƙe kamar na silinda. To irin waɗannan kaloli ne. Akwai wanda yake zuwa kamar prism, wato yana da kamar kirar wato ainihin pyramid. An san pyramid za ka ga yana sama yana miƙewa, nan yana sama yana kankancewa, yana sama yana kankancewa, sama mai didi, wato kira irin ta bututu in ka kifa shi a kwance, kamar bututu faɗin ka sa shi daga ƙasa, tsinin yana daga sama. Kaga wannan shakalin, to a ce nan yana da faɗi, nan yana da faɗi, nan yana da faɗi, nan yana da faɗi, faɗin kwana guda shida, wato shakali mai kwana guda shida. To akwai mai irin kamar wannan na kira pyramid din, akwai na miƙe, akwai na kamar noti, yana daga tsaye haka amma samansa ya ɗan yi faɗi kamar notin wato ainihin tayar mota ko wani abu makamancin haka, samansa yana da faɗi. To irin waɗannan haka ƙwayoyin ƙanƙara suke kasancewa a cikin irin wannan hadarin na Cirrus. To tunda suna can sama, ai kaga ba zubowa za su yi, ba su sami yanayin da za su zubo kamar ruwa ba, da haka suna nan a inda suke a cikin wannan hadarin. To idan rana ta fito, ai hasken rana ya taho daga inda yake ya ratso cikin jakar iska ta atmosphere zai zo doron ƙasa. To a lokacin da yake ratsowa, idan ya zo ya tarar da wannan hadarin, in hasken rana zai wuce ta cikin wannan hadarin, zai shige ta cikin wannan hadarin, to abin da zai faru a nan shine shi hadarin sai ƙwayoyin wannan ƙanƙarar da suke cikin hadarin, sai hasken rana ya rinka da kansu, in yi da kansu sai su tarotsa shi, sai ya tarotse shi, domin hasken rana ya zo yana buga hadari, in hadarin mai kauri ne ai zai zama kamar kawai ka sa abin nan malafa ne kawai ka rufe, ai koma ba zai ratso ya zarto ba. To hadarin dama ba shi da kauri, dole kaga zai bari hasken rana ya ratsa. To amma lokacin da yake da kasa, tunda hasken rana kwaya ce, wave ne yake tahowa, to kuma in ya taho zai taho a short wave, wato kananan wave, zai rika lankwasa yana tahowa da sauri. To idan aka dake shi aka tarwatsa shi, zai zama ya kakkarye, kwayar haske ya can, kwayar haske ya can, kwayar haske ya can. To lokacin da zai ratsa cin wannan hadarin da yake kwance mai dauke da kwayar kankara, to idan ya zo hasken ranar ya buge shi, idan ya dake su sai su rinka wargajewa. To idan suka wargaje, tunda shi wannan abubuwan da suke jere a kwance a cikin hadari masu kama da
wato ainihin wannan kira ta pyramid idan za a wargaza su to fa za a wargaza su ne su tarwatsu su bar jikin rana su bar jikin inda daidai tsakiyar saitin inda hasken yake saitin inda ita rana take zai fashe sai kokarin ya fita sai su koma gefe to a lokacin da suke kokarin su fita su koma gefe sun daki wato kwayar hadari a tsakiya sun buge shi sun baje haka za su kowanne zai kama gabansa tunda ai kaga an ce suna da kwana in ka daki abu a saiti ai zai mai da kai baya kamar ka na saki abu ya diki jikin nan ai zai tsalle ne ya koma sama to amma idan ya zo idake shi a kaikaice ai kaga zai tsalle ne ya koma ta gefe to ai duk lokacin da zaka ga an yi wannan irin yanayin ai rana ba tana saitin tsakiyar samaniya bane mutum ba zai aka ga rana tsakiyar kansa ba duk sanda wani abin ya faɗi rana tana dan gefe haka ko dai tana fitowa bata gama dawowa saitin tsakiyar kai ba ko ta gota saitin tsakiyar kai kaɗan shi ma kuma baya faruwa lokacin da rana ta je faduwa ba zai faru ba gab da rana za ta faɗi haka ba zai faru ba gab da farkon fito ta sai lokacin da ta ɗago amma bata zo setin kai ba ko ta yi baya bata kai yanayin za ta faɗi ba to akan wannan angle din to kaga sanda hasken rana ita ho zai rinka dukan wannan kwaya ta hadarin ne a kaikaice in ya doki kwaya hadari a kaikaice ko dai a tarwatsa shi ya koma da gefe ko wanda ya kai da kai ya buge kasa ko kuma wanda ya buga ya koma daga gefe ya dawo ya miƙe a kwance to idan suna bugar hasken ya tarwatsa su idan suka baje to duk rago kwaya ta wannan ice crystal din kwayar kankara din da muka bayyana yanayin yadda halittar jikinsu take sai su zagaya sai su rinka kora hasken rana sai rinka koma da baya idan ya koma da baya su ma kwayar da suke kewaye haka su kuma sai su rinka kara dako shi cewa ya dawo to wannan ya tafi zai yi bugu wannan ya taho zai dawo da baya sai su rinka karo to daidai inda suke buga shine kyallin yake karuwa sai ya zama ya zagaye daidai inda rana take shigowa sai kyallin ya zama ya zagaye inda rana take shigowa shine usulin wannan kyallin da'irar shi ake kira da halo to a tsakiyarsa kuma tunda ana tafiya ana dawowa wannan kai kawon da suke sai tsakiyar ita ma wani nata na hasken na musamman to shine za a ga haske ya zagaye da'irar rana ba a ta inda rana take ba yana cikin wannan daga iskar tamu babu nisansa da yawa a ce mita 1000 a kilomita 6 zuwa samaniya abin yake faruwa kawai sai a ga hasken ya zagaye ta to idan ya zagaye ta to akan samu wani concentration su waɗannan kwayar kankara waɗanda suke zagaye a wannan da'ira abin yake faruwa da su sai wasu daga cikinsu sai su rinka taruwa a gefe ɗaiɗai sai su rinka taruwa a gefe sai su rinka taruwa to idan suka taru a wani gefe daidai inda suke karfi suna yawa to shine sai su ga bugawar ta fi yawa a nan haka zalika kyallin da za su dan ja da shi baya kamar za su fice daga jikin hasken zai fita tunda ya taru kyalli ya yi yawa a daidai gurin sai wani kyallin ya kokarin ya waje wani kyallin ya kokarin ya yi ciki shine sai a ga daidai nan gurin ya yi kamar hannuna ya haka kyalli ciki kyalli waje ɗaya a gefe shine aka ga mai wannan guda biyun kamar wata ranar ce guda biyu take faruwa a gefe da gefe saboda akwai concentration na bugun haske mai tafiya da bugun haske mai dawowa da taro da na ice crystal din da wannan lankwasar ta jikinsu da take ta caccanzawa hasken yanayin yadda zai tafi dawo to shine wa'annan guda biyun da aka gani a gefe usulin ranar ita ce wannan ta tsakiya inda take shigowa a saiti to amma da aka bugi kwayoyin hasken daga tsakiyar wannan aka kora su zuwa gefe suka taru suka samar da da'ira wasu suka tattare kansu a gefe daya to shine dalilin da ake ganin wannan kamar ranar guda biyu suna gefen wannan ranar ta farko da rana ta uku shi yasa ake suka zama kamar wata rana ce take wa mutane tana tsokanar mutane haka suke faɗa kamar rana ta tsokani mutane a da turanci suka faɗa mata haka kamar rana take tsokanar mutane wato gani ni ce nan gani ni anan gani ni anan to shine yadda shi wannan abu yake faruwa ana kiransa da perihelion ko kuma a ce musu sundogs a cikin harshen turanci amma gabaki ɗayansu wani kaloli ne na abin da masana kimiyya suke kira da suna solar halo wato barbajewar haske na rana a lokacin da ya shigo jakar iskar atmosphere kuma dukkaninsu dangogi ne na abubuwan da suka shafi irin su mirage kawalwalniya mutum yana tafiya a can gabansa akan kwalta ya ga kamar garuwa amma ya je ba zai ga ruwan ba to wannan shi ma ai abu ne da yake faruwa cikin jakar iskar atmosphere hasken rana ne yake haifar da wannan daidai yake da rainbow wato bakan gizo da ake ganin kamar ya zagaya kawo suna cewa an ganshi ba za a yi ruwa ba shi ma dai yanayi ne yadda haske yake ratsa cikin hadari ba ka taba ganin wannan ba sai da damuna kuma sai da hadari kuma sai da angle isasshe irin wanda yanayin sa yake samar da shi duk mun saba ana ganin wannan anan to duk yanayin sa da rainbow shi ma da kawalwalniya da bakan gizo duk irin su ne akwai wasu ma daban-daban irin waɗannan abubuwa irin su sunfila
wanda za a ga hasken ranar ya bazu ya sama wani ya yi ƙasa kamar ranar ta koma ta zama a tsaye take mai yawan ga rana kwaya ɗaya ko sai ga haske ya yi jela ya sama wani hasken ya yi jela ya yi ƙasa kawai ranar ta zama a miƙe kwaya ɗaya to duk wannan yanayin ga wani abubuwan shine yadda suke faruwa da kuma tsarinsu.